Shin, ka taba jin zafi ka ja hannunka da sauri? Ko kuma ka taba tambayar kanka me yasa jikin mutum ke jin zafi kwata-kwata? A yau, za ka gane sirrin da ke bayan wannan. Zafi wani abu ne mai muhimmanci sosai a jikin mutum. Ba kawai wahala ba ne, a'a, gargadi ne daga jiki. A cikin fatarmu akwai wasu kananan ƙwayoyi da ake kira pain receptors masu karɓar zafi. Idan ka taba abu mai zafi ko ka ji rauni, waɗannan ƙwayoyin suna aika saƙo zuwa ƙwaƙwalwa ta hanyar jijiyoyi nerves. Ƙwaƙwalwa sai ta fassara wannan saƙo a matsayin zafi. Shi yasa za ka janye hannunka da sauri kafin ya ƙone sosai. Misali mai sauƙi, idan baka jin zafi kwata-kwata, za ka iya taba wuta ba tare da sani ba, ko kuma ka ji rauni amma baka lura ba. Wato zafi yana taimaka mana kare kanmu daga hadari. Muhimmar gaskiya, ba duka zafi mai daga waje ba. Wasu lokuta zafi yana fitowa daga ciki kamar ciwon kai, ciwon ciki ko matsaloli a cikin jiki. Duk wannan hanya ce ta jiki yana gaya mana cewa akwai matsala. Saboda haka, duk lokacin da ka ji zafi, ka sani cewa jikinka yana ƙoƙarin cetar mu. Idan ka ji dadin wannan bayani, ka danna follow, ka yi like, kuma ka raba da abokanka. Domin a Hausa Science TV muna kawo maka ilimi cikin sauƙi da ban sha'awa.